cika burina in daga ranar aurena, in na ganna a ɗakina biyayya zan yi ga angona. Ɗaya daga cikin hanya ɗaya tilo ta samuwar sahihiyar zuriya zan cika she ma'anar manufar faɗin ma'aiki na yawan al'ummar da zai alfahari da su kamar yadda ya zo a ruwaya shine aure. Auren da kuma yake takaita kaɗai ga waɗanda suka kai munzalin da ke haɗe da kulluwar soyayya gami da fahimtar juna a tsakani kamun kulluwarsa. La'akari da fahimtar hakan ne kuma ya sanya iyalan marigayi mai shari'a waziri Abalin Muhammad Yariman Fika da nan marigayi Alhaji Dr. Audu Asibiti Fataskum bayan yarda da amincewar irin so da kaunar da suka shaida wanzuwarsa a tsakanin 'ya'yansu a matsayar da aka cimma a matakin gaba ne suke kuma yakuwar shelanta wa duniya zuwa halartar taron jaddada shaidar daura igiyar sunnar zaman tare tsakanin 'ya'yan nasu a rushin angon Suleiman Waziri Abalin Muhammad wato Wuka da dan dasheshiyar amaryarsa Rabi'atu Muhammad wato Rabi'a kenan. Za a yi tuntirin nan taron ɗora harsashin kafa wannan babban tarihi ne a ranar 27 ga watan Yunin 2020 a masallacin Juma'a na Izala da ke yankin Lokos a cikin garin Fataskum ɗin jihar Yobe da misalin karfe 10 na sanyin safiya. Ga 'yan nesa ga dangi addu'a ga ma'auratan mata wadatar ko kuwa 'yan kusa da gida bikin farar kaza ce a gare ku don haka ba wanda aka ɗaukewa. Allah ya ba da zaman lafiya. Amin. Idan naga aure na da ke babbar riba na ce, na ganki a ɗaki na shi ne samun nutsuwar zuci. A duk lokacin da ka ji tashin tambura ka san fada ce ta motsa. Tashin aman kakaki da busar algaita alama ce ta fitowar masu gari kan nukudodi masu jibi da ko dai batun naɗi kilisa ko gadi daga iyayen ƙasa. Amma duk inda bayan tashin tambura ka ji sautin guda ta ratso to labarin na daban ne. Sako ne daga shugaban majalisar sarakunan gargajiya na jihar Yobe, hakanan shugaban jami'ar gwamnatin tarayya da ke garin Lokoja, mai girma dan martaba Alhaji Dr. Muhammad Abali Ibn Muhammad Idrisa CON Sarkin Fika da kanshi ba waiwai ba, yace mu ce yana gayyatar daukacin kafatanin al'ummar jihar Yobe, kai har ma da makwabtan katanga da katanga domin tattaruwa zuwa halartar daurin auren ɗansa da Allah ya wa arzikin shiga ƙwariyar manya. Suleiman Waziri Abali Ibn Muhammad ne za a daura aure a ranar 27 ga watan Yunin 2020 din nan. Asabar kenan da misalin karfe 10 na safe. Za a yi gangamin ratayawa Suleiman din igiyar karin girman ne a masallacin Izala na unguwar Lokos da ke cikin garin Fataskum a jihar Yobe. Wannan na zaman sakon goron gayyata ne ga kowa da kowa daga na kowa mai martaba sarkin kowa. Allah ya ba da zaman lafiya. Amin. Wani al'amari irinsa na farko farin ciki ne zai gana da dan uwansa farin ciki, murna ma ta yi tozali da murna sakamakon abin da zai biyo bayan da alheri ya zama sanadin haduwarsa. So ne sila kauna kuwa ma haɗin zargin zukatun zanatin samari biyu reras da kyawawan zankaɗa da 'yan mata ma biyu cip gangamin taron gagarumin ɗaurin aure ne da ba a taɓa irinsa ba wanda iyalan iya kuma do Ibrahim alƙali mai ritaya ga Ladiman Fika da na Alhaji Baba Dauda da malamar gayi Malam Balawan su ne suka rufe kofa suka cimma matsayar kulla wata gagarumar alakar dangantaka ta hanyar hada 'ya'yansu aure bayan amincewar zukata. Santalelan ango Muhammad Ibrahim alƙali ne zai angwance da tsaleliyar amaryarsa Fatima Baba Dauda. Sai kuma a rushe Abdullahi Ibrahim alƙali wanda shi ma zai angwance da zankaɗa ziyar sahibarsa Amina Muhammad. Za kuma a shaida waɗannan ɗaurin auren raki ne a ranar Juma'a 26 ga watan Yuni na 2020 ɗin nan a fadar mai martaba Sarkin Fika da ke garin Fataskum a jihar Yobe. Da misalin karfe 2 na rana bayan idar da sallar Juma'a. Bikin saraki ne na girma da gasaita ba a ɗauke wa kowa da kowa ba. Allah ya ba da ikon zuwa ya ba wa amare da angwayen zaman lafiya. Amin summa amin. Ranar bikin kece